Bismillah Rabbil Jabara Sarki mai bada dabara Rogona ga karan basira Iyo ya barba da baiti Salati Rabbu Bakara Sama aiki mai kyan sura Alayya sabu gajera Asyamalil baiti Mukai da shakci jani Sannan da shakci lani Kamar haku bai zabani Hadibu ma'adil baiti Yayan fati Jikokin sai da sadat Waɗanda ba su da datti Kayan kuwa hadibaiti Ya jini mai tsarki Jikoki da ma'auki So da ke kuwa da masauki Dai da kuwa hadibaiti Allah ne ya zaɓe ku Magai matsayi irin naku Wallahi ban da jamgar ku A hadibaiti Ina ƙaunar ku Kuma ina ganin girman ku A kurina ban da kamar ku A hadibaiti Yau na zo gidanku Yau zan yi a gare ku Da tamburan kakanku A hadibaiti Yi min kyautar ku Dan darajar kakanku Da Allah ku bani ƴarku In yi auren a hadibaiti Da ne ba zan ƙara ba Aure Idan sharifiya ce Ita ba zan yi ƙarin ba Jinin mijinta ba Ina ƙaunar hadibaiti Na faɗa da gaskiya Ina ƙaunar ta sharifiya Ko zan kashe miliyan ɗaya Zan yi auren hadibaiti Ina auren ta In yi da ma'agare ta Kullum ni zan gaishe ta hadibaiti Shashare ɗakinta Kayan da uwan wanke mata Wanke-wanke Ni zan yi mata hadibaiti Daura mata girkinta In ya da wuɗin kawo mata A baki ni zan bata hadibaiti Kai ruwan wankanta Kayan ta ni zan sa mata Turare babbe ya sa mata hadibaiti Unguwa in zata Ni zan je rakata Jakar da ni zan rike mata hadibaiti Mota da siyo mata Ni zan tuka mata Sharawar ki huta a gaida ke a hadibaiti Idan za ta kwanta In zauna in yi bibita Bacci sai ya ɗauke ta a hadibaiti Ne ba ɗin sun ɗauke wuta In ji zan kunna mata In yi duma a gare ta a hadibaiti Sharifiya Yar hukunci Sharifiya Ta sai ta ciya Sharifiya Mai ɗaukaka ce a hadibaiti Ba a zagin su Ba a dukan su Sannan ba a gyaran su a hadibaiti Duk abin da kai musu Ka yi wa gabansu Wani mu kyautata musu girmama a hadibaiti Ina sharifai jini na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Ina sharifai ya Fatima da Aliyu Ina sharifai a tallafa mu Sharifai a agaza mu Sharifai a daddafa mu A ban a hadibaiti A taimaka Sarki da ɗauri sharifiya
maraici da duk yanayinta wallahi ina ƙaunarta tun da annabi ne kakanta ahalin baiti alabani sharifiya Allahuni sharifiya ajikar khairul anbiya ahalin baiti Allah bai da mana Medina ta ko ina da hadi Allah ya cika burin shi zai je Madina gurin daɗi muka je Jidda da safiya malam kowa mu ya ɗau kaya muka je wurin sikirinin muka tsaya muna sauraron daɗi kai da akwai daɗi tun a wurin nan ba da ke ɗauki Madina nake faman shauki ashe tafiya ce mai ta aiki zuwa Madina gurin daɗi mu je Madina tiran Alhamis malam na je na yi wanka na na yi fes na sa fararen kaya tas na je Madina na sha daɗi na zuwa sai shafaki na yi gaisuwa ta ga wanki kai shafakin ya bani mamaki abin sha'awa gwanin daɗi kai da akwai daɗi ina zuwa sai ne sallama cikin ladabi da girmama na zo guri ne na alfarma wurin da ya fi ko'ina daɗi sallallahu alaihi wasallam ina maso ya manzan Allah a daga hannu sama a jina Muhammadu Rasulullah hannu biyu an baka jinjina manzan Allah ba ta jinjina honorable koyin na bai ga shugaban duniya da lafiya Muhammadu Rasulullah wanda zai jinjina Allah ka labarce masa zuwa Madina a shekarar nan wanda bai jinjina ba Allah kai su gidan zuwa ga kan buri kai da akwai daɗi gari ne ba sai tacce ga watacce kuma tabbatacce malam inda ma'aiki na yake kwance wallahi ya fi ko'ina daɗi kai da akwai daɗi
sati muna sallah muna yin salati amma kayan jikinmu ba sa datti garin Madina kawai daɗi gari ne na farin ciki malam garin nan ba a bakin ciki wallahi da suna san baki sun tarbe mu cikin daɗi ba ranar farin ciki na sai da na bude idanuna na ganna a birnin Madina na ce wayo Allah daɗi